Ado sai da wurin ado, ado sai da wurin ado, ado sai da wurin ado. Mudassir a Abuja yau kamata a fito. Ramadan Mubarak. Mudassir and Brothers ke muku lale marhaban da shigowar wannan wata mai albarka, tare da fatan samun rahama, yarda Allah da kuma 'yancin da ke cikin wannan wata. A daidai wannan lokaci mai albarka, muke sanar da ku wani sabon katafaren kantinmu da muka bude a Wusatu a nan garin Abuja. Kamar yadda muka saba, mun tsandare shi da galla-gallan atamfofi da abayoyi da gyaluluwa da suke ƙara wa kyakkyawar mace kyau, mummuna kuwa ka ganta dagwas-gwas. A kantin Mudassir and Brothers muna da lesuna da turarruka da jikunkunan hannu manya da ƙanana. A ɓangaren kayayyakin maza kuwa a Mudassir and Brothers muna da shaddodi da wagambari da kuma yadudduka masu ɗan karen kyau ga kuma tafshi a jiki. Takalma da agoguna na maza da mata kuwa abin ba a magana. Idan aka yi maganar kayayyakin furniture kuwa kamar su gadaje na alfarma da kujerun falo da na ofis da kuma na wajen cin abinci. Magana kare, mun sauke farashi domin neman dacewa da wannan wata mai albarka. Kawai ziyarci ofishinmu da ke namba 136 Aminu Kano Crescent Wusatu Abuja domin ka kwashi garabasa. Sai kun zo. A Abuja a wuse, can Abuja a wuse, ado dai dan uwansu sai an taro mata. Shamsu? Zara? Dama kana zuwa Mudassir and Brothers? Dama kina zuwa Mudassir and Brothers? Ramadan Kareem.